al'amarin ga na duniya. Salamu alaikum. Ka samu Me naman ganda na lami kenan. Iko Allah. A karan bana. Ya kasuwa. Alhamdulillah. A yankan mun namu na jakka biyar. Na jikka biyar. To masha Allah. A daya ka san ne akwai tantaba shi. Ai rage gani ka gama bari a sama kato takarda. Ai ba Allah. Karan bana kakkada mu. Kana zuba nama. A'a nama kan ayin ka zo nan. Nagode. Ka ga gare kana ji? To. Gwiwar raƙumi ta. A bari a haɗa maka da tsoka. Ka san ka da yana. Yawwa. A kuma. Sabo turken wawa kenan. Haka take. Na lami hakin mai Za nama. ku ɗibi daɗi a karan bana. Lallai ma dogara shalagwada. To masha Allahu. Yawwa da lami. To. In mun game a warware. Kai. Ha ba a karan bana. Ai ka san lami ba ya bani bashi. To ai baka ji ba. A jari sai kuma zan baka ai. A jari sai ku? Insha Allah rabbi. Ka san lami bai barin bashi. Baka labari kenan. A jari sai ku ni ma ina cikin ina cikin wani zan halarci wuri. Wasa ce aka shirya gagaru. Na san da ita. Ta Barc Niger. Ka ta bar Niger. Kungiyar nan ta matasa. Ta matasa Barc Niger. To za a gamu tsakanin 'yan wasan Niger da na Najeriya. Kai. Sosai ya shafa To mu dawo ga magana hankali. A ja da sai ku. Ka san wani manga wallahi ba ni barin bashi. Na sani ai. Za ka biya ni. Za ni baka. To ma ɗaja sai ku. To ba mu alasha lawo. To yau za a yi. Za a yi wasa biyu ga sallah. Wato yan an yi sallah yau gobe jibi. A MG sai jar sai. Haka kuma. To ma ɗaja sai ku. Daga nan kuma. A kakka damu. Za a zarce kuma. A dosu uku ga sallah. Uku ga sallah. A MG sai garba loga. Nan doso. To sai muna. Kai bari in ƙara maka nama. Yawa masha Allah rabbi. Bari ƙara maka nama. Kenan mutanen ya mai kala ku bari a baku labari haka ma na doso. A ni kai na dan jin mai. Na lami na ka haɗa kaya kai ma mu tare. Ka ji ko? To jama'a kar ku sake a ba ku labari. Wannan gagaro mawasa da Barc Niger ta hada wanda za a jari sai ku. Idan aka yi sallah yau aka yi gobe jibi kenan to kuma kuka sallah mu haɗu a doso a cikin shagali. Yawwa.